Mati a Zazzau gaskiya ina son fim ɗin nan. I mean, a manta magana wai Rahama ta kira ni, ka gane, don Rahama ƙawata ce. Amma da na karanta script ɗin, na labarin ya burge ni. Madina kuma ita wata yarinya ce da abubuwan da suke faruwa ne kullum inda muka fito, ka gane? So, idea ɗin da ake bada labarin nan, na san mutane za su zauna su sa kunne, su ji, su kallo, su ji daɗin labarin don basically yana cikin culture ɗinmu. Well, obviously scene ina ne, ka gane don very intense, ba wanda za a iya irin wasan banza a ciki ba, ana magana abu da yake faruwa ne. So, kuma ai ba mutum ɗaya zai iya bada labarin nan ba, mutane da yawa, ka gane labarin su is different from place to place. So, for me, it's very close to home. Well, ka san komai a duniya dole ka ɗan yi shi ko sau ɗaya, ka gane? So, ni ina son different forms of entertainment, basically. As mawakiya, gaskiya acting da waka ba ɗaya ba ne. Challenge ne, ka gane? So, kuma ni I like challenges. So, shi yasa na ɗauki aikin da Rahama ta kira ni ta ce ina da part da na san zaki yi sosai. Amma tunanin da na yi mama na ma ta ce ki kan ɗin shi ki ɗan ganyen da zaki yi, kin gane irin kullum kina mana acting a gida ba baki sai waka. So to be honest, lokaci ne ina gani. Oh, of course, I mean, sannan ku mutane na jama'a sunana Dija, sakon da zan bar muku shine duk abin da za ku yi a duniya, Allah za a sa a gaba. In ka sa Allah a gaba, ai ba matsala. Komi za ka gan shi yadda kake so haka zai fito. Ni abin da nake kenan, duk abin da zan yi sai na sa Allah a gaba. Kuma abin da na yi yau, kuma gashi kuna gyamun wayan aiki na da kyau, so alhamdulillah. Amma abin da zan gaya muku, duk abin da za ku yi a duniya, in ma mutum ya ce maka ba za ka iya ba, ka sa shi a cikin addu'a, in naka ne ba zai taɓa wucewa ba. Shi ne maganar da zan gaya ma jama'a.